Cin amana da faɗawa cikin masifa da bala'i, wani matuƙin taxi ne ya ɗauko wani fasinja, ashe fasinja ne yana ɗauke da wata jaka ta drugs irin ta mugayen irin kayan shaye-shayen na laifi, wanda in aka kama ka a ƙasar da kayan shaye-shayen nan kawai hukuncin kisa ne. Daga nan gurin sai ya hango irin motar 'yan sanda, sai ya sauri ya fita daga cikin motar ya gaya wa mai taxi din ka kai mun wannan jakar gida. Sai shi ko mai taxi din nan kawai saboda dare yayi sai ya wuce gidansa. To a wannan gidan nasa bayan ya fita kawai sai gobara ta dan tashi a cikin gidan. To daga nan fa sai a nemi jakar a rasa sama da ƙasa. Su kuma sun zo ashe kungiya ce guda mai girma a Mumbai tana son wannan drugs din, saboda drugs din yana da mugun tsada. Daga nan suke shiga neman bawan Allah ga kuma baya da hanyar kuɗin wannan drugs din. Daga nan gurin to akwai wani irin mai matukin jirgi ne irin yana da mata, sai matar ta ce yau tana da aiki dan Allah ga dan nan nasa ya kokari ya kai sa makaranta. Shi kuma ya dauki dan zai kai shi makaranta, kawai sai irin gosulo ya dan rike su a hanya, sai kawai bayan gosulo ya dan sake su daga nan gurin kawai sai ya samu kawai ya wuce, yana wucewa kawai akwai wani irin hotel a gefen sa, sai ga irin motar matar tasa. Daga nan sai ya rikirkice ya ce bari ya dan ajiye yaron nan a wani restaurant a gefen sa, sai ya zo ya ga mai matarsa take a nan. Yana shiga cikin hotel din kawai sai ya ga matarsa da wallahi billahi. Daga nan gurin ya zo ya ringa kuka, ya ringa samun matar si kamar za su faɗa da kiwon can din. Kai fim din nan yayi masifar ke, wannan fim din mai suna Tawaye ana bar uba. Daga nan ya je neman yaron fa ya nemi yaron ya rasa, ashe yaron nan ya je ya shiga cikin motar wannan mutumin da ake nema mai taxi din nan. Kai ka zo ka ga gwarama, ƙarshe wannan yaron da aka sa a cikin motar da shi ake neman kuɗin fansa. Ku zo ku kalli cakwakiya da yadda ake farautar su duka biyu. Wannan ga matarsa ta ci amanarsa, ga yaronsa ya bata, shi kuma can gashi ana mai barazanar sai an kashe sa da shi da mahaifiyarsa in dai har bai nemo kuɗi ba. Ina zai samu kuɗin da? Ka je kalli wannan fim mai suna Tawaye, zaka kalli fatakalar cakwakiya a wannan fim.